A dai da mu kai mahaukaci ne? Continue. Duk saki ɗaya miliyan ɗaya. Duk saki ɗaya miliyan ɗaya. Alhamdulillah Alhaji. Wallahi Alhaji daman jira nake wannan rana ta zo dan ni ta zama min kaya. Na sake ki saki uku. Duk saki ɗaya miliyan ɗaya. Alhaji nace dan Allah zan yi yin guda 10 a lokaci ɗaya. Duk saki ɗaya miliyan ɗaya. Alhaji Bajinta, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah bai sannun ku dai. Wai me kuke kuma a gaban wannan? Wallahi Alhaji ne yazo same mu yace duk saki 1 miliyan ɗaya. Dan ni na ma saki matawa. Ni kuma wallahi tambayar sa ne ko zan iya yin guda 10 a lokaci ɗaya. Wai waye Alhajin? Gashi nan? Wannan mahaukaci ne fa. Kamar ya mahaukaci. Kalli kafarsa. A dai da mu kai mahaukaci ne? Continue. Duk saki ɗaya miliyan ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na da ke. Allah kiyaye. Kuma duk saki ɗaya miliyan ɗaya a comedy ba a gaske ba.